ina ga nan ma ni gidan sayar nan bari dan aika yaro ma bari yaro ya zuwa sallama mai ita ma yawa yaro da Allah dan minti biyu da Allah dan shiga gidan nan kace ana kiran Khadija Khadija da Allah nan gidan ne yawa shige kawai assalamu alaikum wai ga ta nan zuwa okay to na gode ba canji da na dai ma wannan kawai na ba matsala ayin lafiya ya gidan ya iyali ya kwana biyu a aiki Khadija na ce in tana abin nan ɗi ne kake son ganin Khadija ni ne baba to ya wannan abin da kake sakamakon kayan shaye-shaye ba wallahi baba da ba na sha kawai da na dawo gidan ina zuwa gidan rawa ne abokaina sai suka koya min wallahi baba yanzu kai da gidan rawa kake zuwa wallahi da ba na zuwa baba da na dawo gidan yari ne na dan gwada kawai shiga gidan abun nan kai gidan me kace gidan yari wallahi baba Allahu akbar gidan yari to kai kan me kake gidan yari wallahi tsotsayi ne baba da na kashe wani aka kai ni gidan yari kai yanzu har wani ka kashe aka kai gidan yari wallahi baba tsotsayi ne da na nemi auren yar shi ne yana ni kawai na ga babu yadda zan yi na kai shi kiyama baba kawai shi ne ka kai shi kiyama to baba me zan tsaya jira to yanzu abin da za a yi kana ji baba yanzu ka turo uwayenka gobe Allah ya kai mu ka turo uwayenka sai su zo a kai ka auren ki ba da ma kawai ta bayyana ba matsala ta shige ta bayyana kawai yanzu ba matsala da ta bayyana kai ba ka sanin ba matsala ta dai bayyana baba je yawa